mai girma sarkin shika, mai girma sarkin shika, mai girma sarkin shiga gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Mai girma sarkin shiga gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Mai girma sarkin shiga gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Bismillah ya Allah sarki ko wanda shine yayi dukan gari, wanda yayi dukan bayi cikin gari sannan yayi mai gari. Aka nan dai yayi uba sarki cikin garin shi ka ya zan mai gari Allah ya taya karkon gari. Yau an yi naɗin ka kai ne gari. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Kai ne Allah ya zaɓe ka ya baka mulki ka zan mai gari. A garin shi ga ka sarki ko aban ka yayi mulki ko ga zahiri. Kai koyi da Mustapha Baitu Muhammadu ai yayi mulkin gari. Uba salim ko yau kai ne gari an maka rawani na sarkin gari. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Jama'ar cika yau muna murna Allah ya yi ko yau ko ga mai gari. An rawani na sarkin gari kuma yau kuma na ta san mai gari. A gare shi ka uba sarki ne wanda shi ne rabu ya mai rawani ya taya karko ga mulkin ka gyara kinsu na kewa sarkin gari. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Ya saraki salim uba sarki shine wanda Allah ya mai gari, yana aikin shi ya bashi sarki ya bar wancan ya mulkin gari. Ka ji dakka ko ga sarkin mu ranan nadin kana ga jama'ar gari sun cika fada su ne murna gyara kinsu suke yi wa mai gari. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Tafiyar kuma za da kwai aiki ranan nadin kana ga anyo bari a cikin kwa gidan ka kwai taki in aka sa wa guna ko ba ta fari. Sandar girma ku sai nuni ba a bugu ko iya wuya ko mari ajiya ku a yau ko tai naka da na tara matar ka ta bandari. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Magana jari ne harshe yakan zama alheri kan nakaji a gidan sarki akwai doki an buga silke an yi mai tanaji. Ranar kwawa na doki an mai sutura ga ado baya ji na tawo na gaida sarki na ce mashi sarki Allah ma mai gari. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Mai neman ruwa ya kai baki gurin kishewa ke bidar su gari na tsuwa ku gurin kiran sallah wannan ladani yake kokari. Biyar mota kan hanya mu fatan ma alai karya dari haka nan mulkin garin shi ka uba ku salim alkara mulkin gari. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Na san kwai ne da kirki ku kyauta yayi koyi gun abba ne na tsuwa ku da kara hakkin mutuntun na san ai halayyarsa ne. A ciki ku na gaida sarki jikan sarki na ce matan sarki ne. Sarkin boma jikan ku sarki gata a yau matan sarki ne. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Wato ku uwar gidan sarki Hajiya Raliya tutiyar boma ce ta ce ku na gaida sarki ku Allah ya ja kwanan sarki ya huce. Naga ko amaryar sarki ita mata ce Allah sa'ada ce. Hajiya Shamsiya matar saraki salim ku a yau rake na wake. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. A ciki kwai ne ta'aziyya gun shehu Idris mai Zaria Allah ya ji kan autan sambaci ne wanda ya san wannan tafiya. Gashi yau sarki ya bar duniya sarki Ahmad ya zo Zaria Allah ya yi wa shehu Rahama Ahmad ba mali sarki lafiya. Mai girma sarkin shi ka gari uba salim ko ya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya taya karkon gari. Mai girma dan isan zazauna ganka kanai ta sarkin shika wakilin ruwa
ruwan zazzo na gan shi ya zugunsa sarkin shiga bana ganza zauna gano shi a yau ko yanayi ta sarkin shika makama babba na gan shi a yau ko na ga yanayi ta sarkin shika sarkin arewacin zazzo Allah ja kwanan ka da sarkin shika mai dala ya hayya gaishe ka garin shika ko kanai ta sarkin shika akimi ko makama Abdul Karim aboki na gaida mai hikima salanken zazzo Abdul Qadir dole a yau na gaishe ka mai girma sarkin shika gari uba salim kwaya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya tsaya karkon gari sai fudan shika nake waka Allah ja kwanan sarki mai hikima ya baka ikon rikon gari ka ja aikin ka garin shikan na yima ya kare ka daga shari mai shari kwadkan mai tsangwama sarki Allah kara ma lafiya na fiyar mulkin shikan zaria jama'a na bar ku dai lafiya sarki Allah kara ma martaba mai girma sarkin shika gari uba salim kwaya zan mai gari mu fatan dai da muke maka Allah ya tsaya karkon gari